Assalamu alaikum. Masu tambaya akan abin da ya shafi toshewar mafitsara. Toshewar mafitsara takan zo ma mutane da dama, takan zo ma mace, takan zo ma namiji. Amma ta fi alaƙa da kuma ba da damuwa musamman ga maza. Ko kuma mutum ya yi fitsarin, bacin ya yi fitsarin sai wani ya biyo baya. Ko kuma mutum ya je zai fitsarin sai fitsarin ya rika fitowa kaɗan kaɗan. Kuma idan yana fitowa ɗin sai kaga yana fitowa da zafi. Musamman ga wanda shekarunsu ya fara tafiya. Sai a je a yi gwaji a ce prostate enlargement. Ya zama wani abu daban wanda zai jawo mutum matsala. To wannan shine nake bayani akai, wanda shi wancan dan uwa yayi tambaya, wanda na gaya muku duk tambayar ku in kuka yi zan aje ta kuma zan yi nazari, zan yi bincike. Duk da wasu magungunan mun sha bayani akan su, sai dai kawai yanayin sabuntawa. Ga duk wanda yake da wannan matsalar da na lissafa ta toshewar mafitsara ko zafin fitsarin, ko kuma ya fito da zafi ko maraina su rika zafi, ga abubuwa guda uku da za ku haɗa ku yi amfani da shi. Insha Allahu rabbi duk inda kai wata ɗaya kana dafa wannan shayin kana sha, in Allah ya yarda, in dai ba cewa akai za a je a yi maka surgery, za a yi maka aiki bane a maraina, to in Allah ya yarda za ka rabu da wannan matsala ta toshewar mafitsara. Abubuwan ga su kamar haka. Na farko akwai albasa, to ba albasa ba, ganyen albasa. A nan ƙasar Hausa muna kiran shi da lawashi. Wannan lawashin albasa shi za a samu mai ɗan dama a shanya shi. So ake an shanya shi ya bushe, kuma ko a ina aka shanya shi. Karka ce min a rana za a shanya, ko a inuwa, a baranda, ko a cikin ɗaki, ko a ina za a shanya shi. So ake dai ya bushe. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine sassaƙen ɗorawa. Ɗorawa tana da bishiya, to sassaƙen, idan a birni kake ka je wajen masu sai da garin magani ka ce su baka garin ɗorawa, garin sassaƙen ɗorawa za a baka. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku akwai barkono da muka sani, wanda ake dakawa, ake cin ɗan wake da ake cin kalallaɓa, ake waye da shi, wanda yake sa muku basir ɗin nan. To shi barkonon nan, to ba barkonon ba, wannan 'ya'yan cikin barkonon shi za a samu a kaɗan haka, ba da yawa ba. So waɗannan abubuwa guda uku su za a haɗa. Lawashin albasa a shanya shi ya bushe, sai garin sassaƙen ɗorawa, sai ya zamanto an sa 'ya'yan barkono. Bari muku wannan haɗin. Misali, shi lawashin albasan ya zamanto kamar yana da yawa, damƙin hannu sosai. An aka shanya shi ya bushe ba zai wuce rabin gwangwani ba. Shi kuma garin ɗorawa, sassaƙen ɗorawa, za a samu gwangwani ɗaya. Shi kuma 'ya'yan barkono za a samu wato cokali ƙarami. 'Ya'yan sai a haɗa su gaba ɗaya, sai a niƙe su ko a dake su gaba ɗaya su zama gari. So an niƙe su an daka su, shikenan sai ka samu wani guri ka zuba. So wannan shine za ka riƙa ɗiban ƙaramin cokali. In ka ɗibi ƙaramin cokali sai ka zuba a cikin tukunya ko abin dafa abu, sai ka zuba ruwa fiye wata guda uku. Fiye wata guda uku. Garin maganin ƙaramin cokali. Sai ka dafa shi sosai ya dahu. In ya dahu sai ka sauke, sai a bashi sai ya huce, ya yi sanyi. A nan idan kana da zuma mai kyau wadda ka san ba ta da haɗi, bacin ka sauke sai ka zuba ƙaramin cokali, ka zuba ƙaramin kofi, sai ka ɗibi zuma cokali ɗaya sai ka zuba, sai ka sha kafin ka ci komai da safe. Da yamma kafin ka ci abinci sai ka ɗibi rabin kofi ka sa zuma cokali ɗaya babba, sai ka gauraya sai ka sha. Haka za ka ci gaba da shan, ya ƙare sai kuma a ƙara ɗiba. Insha Allahu rabbi kafin ka gama shanya wannan haɗin da na haɗa maka, in Allah da za ka yi mana addu'a. Allah ya sa ku haɗa. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.